Babe. Wai ku gaba ɗaya wai don kun ga kun yi kwalliya ku dinga wai ɗan nan unguwar wulaƙanci. Ni fa na kusan barin unguwar nan fa. Wallahi na kusan barin unguwar nan. In ban sa miki kafa kin faɗi ba shoke nake. Wallahi tallahi don ko ana miki wata magana. Bugun damuwan tsiya haba. Abba ka fara tare 'yan mata kenan? A no na ce. Na ce mama mu na gidan kuwa. Lallai Abba an girma. An girma Abba yanzu kuma tun zan fara gane ka girma? To yayi kyau Abba. Zan zo gida in same ka ni mahaifiyarka, ni kanwar mahaifiyarka. Kamar ni Abba kake tarewa tsofai da ni kake bi na tun daga titi kana kira na wai si in tsaya. Na so ne dama an tambaye ki mama. Zan zo gidan ku an jima. Ba ni kamar ni tsofai da ni kake tare ni a hanya Abba. No ba haka bane fa. Ni na so ne dama fan dan tambaye ki ko maman mu na gida. Karan fara mayo ko ba yo fa ba sa'a. Allah na jawo maka kaina ni tunda na cuci almajirin nan gaba ɗaya lamarin na